a daɗe ba rintsin da ban shiga ba na fasa gidan 'yan sanda na fito da kai da an kama ni ka san menene hukunci na kaɗa ni za su. Amma da kaga na tseratar da rayuwarka ka ji ka shaki iskar yanci shi yasa kake gayan wannan kalaman? Haba Ojo, ka tsirar da rayuwata ko ka jefa rayuwata a cikin masifa da haɗari, ka sa ni gudun da babu tsira tamkar makawan doki. Wannan sunan shi dan bida da shi nake kisa tana baya. Idan ka sake ci gaba da gayan maganganun nan ka tamba sai na datse ma jijiyoyin jini ba. Kuma in gaya ma wani abu ba da ban sa'ai ma bane ya haɗa ni da ni aikin nan da koko. Na rantse da Allah da ta na sassare muku gabobi. Na rantse da Allah sa'ai ma in yaji abin da ka aikata wallahi tallahi ba zai goyi da bayan ka ba. Kuma wallahi tallahi wannan abu. Shut up your mouth, if you talk to me again I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware! Ai za mu haɗu ne. Haram yake in